babu marabamu wani yunwa ko da gishiri soyayya tana rabu su kuɗin sa'ido a gefe sai da su gamu a nan su gamu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Irin bayan sallama irin ta addinin musulunci ina yi wa kowa fatan alkhairi musamman masoya na Abdul Mai Waka. Kamar yadda kuka sani a koda yaushe kuma har kullum ni ne naku Abdul Mai Waka nake nishaɗantar da ku da irin waƙoƙina. Muna ganin live da shi da watch da ake na Habiba mu kan YouTube channel. So ina son amfani da wannan dama wajen baiwa masoya na haƙuri akan bidiyon mu na so da ƙauna da muka ce za mu saki 25 ga watan August. So akwai abubuwan da suka taso yasa ba za mu saki wannan bidiyon ba sai ya kai 31 ga watan in Allah ya so ya yarda. So ku ci gaba da kallon channel ɗinmu Abdul Mai Waka TV, ku ci gaba da mana subscribing kuna danna mana ƙararrawa. Abdul Mai Waka, na gode.